Wannan bawan Allah yana cewa akwai wani yana amfani da account ɗina na Facebook, yaya zan yi? Okay, idan wani yana amfani da account ɗinka na Facebook ba tare da sanin ka ba, sannan kuma kana so ka dakatar da shi, abin da za ka yi shine bayan ka shigo cikin Facebook ɗinka sai ka shiga alamar nan ta chat. Bayan ya buɗe maka sai ka shiga cikin settings. Bayan settings ya buɗe maka sai ka shiga privacy and safety. Bayan ya buɗe maka ga security alerts nan sai ka shiga cikin sa. Bayan ya buɗe maka ga view logins, to anan ne za ka ga dukkanin wani device da akwai Facebook account ɗinka akai, wanda kake son cirewa kuma sai ka taba kan device ɗin kamar haka ga logout nan sai ka yi logout. Ko kuma ka bi wannan hanyar ka taba digon nan guda uku sai ka yo kasa ka shiga cikin settings. Bayan settings ya buɗe maka ga password and security nan sai ka shiga cikin sa. Bayan ya buɗe maka gashi nan where you login sai ka taba wajen more ɗin nan. Bayan ya buɗe maka wannan fiskan, anan za ka ga dukkanin wata waya ko wata kwamfuta da ka sanya account ɗinka akai. Gashi nan wannan Infinix Note T10 ɗin nan shine account ɗin mu yake active akai. Wayannan sauran device ɗin kuma idan kana son ka cire su kawai sai ka danna logout of all seasons ɗin nan. Bayan ya buɗe maka sai ka ƙara logout. Domin shiga group ɗin mu ka danna link ɗin da ke bio ɗina. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka yi sharing wa sauran al'umma domin su ma su amfana. Sai mu haɗu da ku a next video.